gyara kayanka ba sauka mu raba ba ne. Ina so in yi magana akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, musamman yan uwana mabiyan Isa Almasihu. A 2023 ni ina director na mobilization da contact a kwamiti na yakin neman zabe na Tinubu. Ta dalilin Muslim ticket da kuma biyayya ga shugabannin na aji aiki na bar jam'iyyar APC na shiga jam'iyyar SDP, kuma na yi gwagwarmaya da Muslim ticket tare da sauran mabiyan Isa Almasihu waɗanda ba su yarda da wannan akida na raba kan al'umma da addini ba. Kowa ya goye bayan ɗan takararsa. Ni na goye bayan ɗan takara na Prince Adewale Adebayo. Akasarinsu sun bi bayan Peter Obi. An yi mummunan yakin neman zabe domin aka yi amfani da kalmomi na batanci da yawa, musamman yan uwanmu mabiyan Isa Almasihu. A lokacin zabe duk wanda baya goyon bayan Peter Obi ba, an sine mishi cewa shi ba mabiyan Isa Almasihu ba, maciyin amana ne. Babu cin zarafin da ba a yi wa waɗanda ba su goye bayan wannan akida na ci da ajini ba. Peter Obi ya zo ya fadi zabe. An aya na Tinubu ya ci zabe. A yanzu waɗanda suka yi yawo da sunan Isa Almasihu sun la'ance mutane, suka ci mutuncin mutane, yanzu su ne sun dawo. Yanzu matan Tinubu ya kawo musu ziyara na Nicodemus da dare, aka shawarce su da dala. Sun fita yanzu suna cewa tunda musulmai sun ki Tinubu, su za su goye bayan Tinubu. Wato kenan sabon siyasa na kiyaya ne suka shiga ciki. Har ma da cewa ana kin Tinubu domin Tinubu ba musulmi ne na kwarai ba. Kuma yawancin iyayenmu pastoci na mabiyan Isa Almasihu suna da cikakken koyarwa a tauhidi, masu ilimi ne. Amma saboda son zuciya da son abin duniya, yanzu sun dawo suna tallata Tinubu. Ban ji sun hau bagadi sun nemi gafara gaban Isa Almasihu cewa cin zarafi da suka yi wa mutane da zagi da amfani da sunansa da suka yi yakin neman zabe da shi ya gafarta musu. Yanzu sun kuma bin Tinubu, ban ji sun faɗa wannan ba. Waɗanda suka ci musu mutunci, musamman ma kaman wanda ya neme takara na APC a jihar Plateau, wanda ubansa marigayi pasto ne, amma sun sine ma yaron nan a ko'ina a cikin majami'u, suna ta sine mishi. APC annoba ne, duk mai goyen bayan APC ba zai shiga mulkin Allah ba. yanzu yaushe ne Isa Almasihu ya gaya musu cewa
su goyon bayan APC za su shiga mulkin Allah shine sun dawo sun bi Tinubu, ni ban sani ba. Yanzu har suna shawo kan matasa wai a tafi a je a yi Tinubu saboda musulmi ba sa son shi ba. A iya sani na musulmi sun ki Tinubu domin Tinubu ya zalunci talakawan Najeriya. Ba wai sun ki shi akan cewa baya yin da su ba. A cikin ministoci duka da Tinubu ya da arewa mutum biyu ne kawai musulmi da Krista. Dukkan su musulmi ne. Dukkan manyan